mutumi na takalmin nan so da ke yanku sosai. Duk wata babes idan ta kalli takalmin nan har can share da takalmin ya kashe mata idanuwa. Ai an gama. Ni nan daga gani ni nake wa shugaban kasar America wankin takalmi. Allah malam. Tun daga America zai taso hatan jirgi ya zo Najeriya na wanke mata takalmi. Ai baka sani wani abu ba, ni yanzu dan gwamna ne, ina so na je Ingila ne ma da babes ita. Ka san shi dan dina takura mun je mu je in ga yarinyar nan, kuma ka san in ba wanke takalmin nan ba bai shanin ba. Yarinyar nan eya ne ko baka ba. Ina baka labari akwai ran da shugaban kasar America za su yi wani babban taro. Hadi'an taron nan an haɗa taro, iya taro ya tara manyan mutane taron nan. Turawa fa kai so nake ka gane idan ka wanke takalmin ya shani ni ma mutane su ringa yin haka. Su ringa yin takalmin haka. Lallato. Yawa lokacin sarauniyar wannan ta kawo mun na wanke mata takalmi. Sarkin ina ne kai manyan mutane dai lokacin da nake harkalla da su sun kawo mun wankin takalmi da wanke musu takalman su. To mutumin nan sai izo ya turo da hatan jirgi a dauken a kai na America in wanke mata takalmi zai ban biliyan 8 zan ce ba na so biliyan 8 din ba na biliyan 8 Allah tsine mata ba na kauna. Kai ya ga gani kai mutumina dan gargo kenan ga to ka san shi gyara Ai dan ka ce kana son gidi. Yawa masha Allah. To kai ya ga yanzu a mutumina yanzu wannan takalmin yawa kai ya ka ganga tar kuɗi ya ka gan shi yanzu dan gwamna mutumina na gode to sai faro kai na ga maza da mutumina za a ce da kai wallahi tallahi shi kenan bara wuce yawa ka san sani da yadi sani da yayi fari to shi yasa yanzu bara mu gani a duba aya to ba da mu na gode. babu bani tana da ɗan budurwa kyakkyawa dubuwa Allah ka takura mu ka ga baka da ko sisi sai ka ta wani takura mu ba kai mu muna mu mafarkin mu yadda za mu zama celebration kana hauka kai wanda musu da basira ta za ka rena mutane hankali dan kai baka iya wakan bashi ne kai dan su basira ka zo ka talauci ba Allah lafiya mutumina ina da Allah ta miki gone ka miki wani Allah zai taimake shi da Allah waya ka zaka ara mu malam na ji fada ya ta Allah mutumina dan ba ta ka bace ko mutumina da Allah mutumina gone ka miki wani bash yawa kai na gode fa hannunka ba rikewa ka sadi ka Yelo? Malam dan Allah ran annaba inda kake. Wallahi na jefar da wayata. Kuma yanzu ba ma wayan nake so, sim din zaka nake so dan Allah. Akwai info something da Allah. ka tabbata ka ce da iya layin ka kake so no to me wankin takalmi ne wanda ya wanke ma takalmi kace maka dan gwamna ne bi ne Nagode Allah saka da alheri, nagode. To ga nan zuwa, nagode. Nagode mutum. Nagode. A waya ta ce ne sai ta da kuɗi. Nagode mutum na. Yau nagode. wanda kai wani aure zikiri da ja za ka kai ya lai kike ba shi da kai munafiki ka kama dalla mutumina da Allah ina wayan nan ina na jefar da wayata anan jirgi na ne zai tashi Ingila tiri na tafi Ingila jirgi ka san mun ce ma budurwa ta tana jira na daga ta malam ba mun yi alƙawari da kai ba ka ce kai iya layin kake so go mutumina kai sauri da tini yanzu ina Ingila ma kaka sa zuciya ta kanye da kon wayan nan mana hawa mutumina yawa da tini ina Ingila dan ina kuma sai na san sai kira naki ungo wayar ka cire layin ka ban wayata no kai wannan mutumin ba kamar yana mu hankali ni da wayata sannan ka ce ni cire sim na baka ya na rena ma hankali malam cire ka bani wayata ba ka ta abun bai kai da haka ba sai ka to cire ka ban wannan in ka rije da ai sai na tarwatsi cire ka ban kai wannan dan asara ne eh yo a ga yace biki dan gwamna ne